akwai wani wauta da mutane suke shi yanzu a al'adunmu, sai a ce sai na gama makaranta kafin ya aure, sai a ɗauka kamar wai akwai cin karo tsakanin makaranta da aure. Wallahi babban kuskure ne. Ni kuma ina da tabbaci da practical amma na malamin jami'a na sani da cewa wallahi aure yana sauƙaƙa karatu ne ba wahal da shi yake ba. Kuma ciki da goyo wallahi yana sauƙaƙa ya sa albarka ne. Inda ba haka ba, yanzu ina matsayin malamin jami'a, za ga wata matar jiya ta haifu yau ta zo ta yi jarabawa sai ka ga ta ci A. Ina ta samu dam inda ta yi ta karatu. Ina da ɗalibin da zaka samu ya yi TDB ya kwana, ni ina faculty of law ne. Duk wanda yake karanta law kuma ya san wahalan da hadda da yawan karatun, amma wallahi yaro sai kwana sai ya zo ya buɗe takarda ya manta komi. Amma sai ga yarinya tana da ciki tana ko tana da goyo sai a dan bata ta ba yaron mama ce wallahi sai ta yi ta ci kuma bata samu ta yi karatun da ba albarka ne ba. Shi yasa Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Lokacin ina Malaysia wallahi akwai lokacin da aka yi taro na last convocation inda na yi a Malaysia, yarinyar da ta ci overall a makarantar gaba daya in ka hada da dukkan faculties, wata yarinya ce yar medicine. Ka tuna course din da za a ce yafi kowanne wahala, ita ce wanda ta yi overall a duk makarantar. Da ta zo jawabi sai ta zo tana rike da ɗanta, ta ce wallahi sai ta nuna babanta tana kuka, ta nuna mamanta, ta nuna mijinta, ta ce waɗannan su suka taimake ni na kai wannan. Ta ci 5.5 ne. Sai take cewa wannan baban nawa shi yasa ne a makarantar Islamiyya. Ta ce na haddace Qur'ani tun kafin in gama primary. Ta ce sai kwakwalwa ta buɗu sai zama duk abin da ake mun ni ina ɗaukan shi da sauki. Ta ce wallahi ko ban yi karatu da yawa ba, abin da malami yake faɗa a aji in na haddace ba zai taɓa fita ba. Ka gane wannan? Ta ce sai mama na ta ce mun ni fa na yi aure da wuri, don haka ke ma ki aure da wuri don ki samu ƴaƴanki. Ta ce sai ta yi inkuri, ina gama secondary school sai aka saniya sai aka mun aure. Sai ta ce sai wannan mijin shi kuma sai ya ce mun tun da kina da kokari ba zan cire ki a makaranta ba. Ta ce shi yake ɗauka na ya kai ni makaranta sai ya wuce ofis, in na dawo ya zo ya ɗauke ni ya dawo da ni. Ta ce wannan yaron shine na uku. Ta ce ni ban taɓa dakatar da haihuwa ba. Ta ce ina da cikin wannan yaron zan aife shi. Ta ce na yi jarabawa ta ƙarshe shine wanda yanzu na ci har ta zama overall. Wannan abun har yanzu ba zan manta da shi ba. Saboda haka ciki albarka ne ba. Inda ba don ciki albarka ba ne wallahi baraka tuna cewa mace tana da ciki. Ku tuna musamman matan iyayenmu na da za ta tashi lokacin da sai an yi daka ko nika, tana da ciki haka za ta yi, ko ta ma sai ta je ta ɗebo ruwa a wani wuri, kuma a haka muna goye a bayan su suka rika girki suka rika wane ne, kuma duk muka ci albarkacin wannan. Sai yanzu akan makarantar boko ka so zaka zuba da ciki maganan banza. Sakani da Allah ni a gani na fa makaranta ko na Qur'ani ne bai kai abin da zai sa a zuba da ciki balle makarantar boko. Boko ba a banza ake samu. Wallahi tallahi boko a ban, duk wanda ya dauka maka cewa boko wani kayan sai an sha wahala ne. Ni alhamdulillah ne almajirin alqur'ani ne tabbas, amma ni professor na ba akan qur'ani bane, akan boko ne. Professor na akan lo ne. Kuma billahi la ilaha Allah ya sauka mun shi gaba ɗaya, ni ban ga wani abun wahala a cikin karatun boko ba tun daga lokacin da na fara har zuwa lokacin da na gama har yanzu. Kuma ni ban taba tsallake wani mataki na ko a aji ko na jarabawa ko na promotion saboda wai nayi lakin akan wani abu ba. Kuma ni bai hana ni da'awata ba. Yanzu na zo ina da'awa ina wa'azi na zaka dauka cewa ban san komai a boko ba saboda ni ina ganin wannan ribar kafa ne. Don haka karatun addini bai zama maka wani abu ya tsare ka ba, zai karatun boko ne zai tsare ka har a zubar da ciki. Ai bai kai muhimmancin haka ba, kyauta ake samu ba. Wallahi kyauta ake samu. Karatun addini shine wanda sai an wahala dole. Amma wallahi karatun boko boko da zaka yi zuwa ka je ka sayi certificate ma kyauta, zaka yi haka wa addini ne? Yanzu zaka yi zuwa ka je ka sayo certificate a rada kan liman, amma zaka iya zama ka yi aikin banki ka zama commissioner kuma duk takardun ka na ƙarya ne. Saboda haka bai kai abin da za a zubar masa ciki ba. Ina ga muku gaskiya ne. Don haka ba wani likita da zaka je ka same shi ya je baka shawara akan wannan. Ƴaƴanku da kuka samu na Allah ya musu albarka. Wannan ƙarin ciki da ta yi dama irin wannan matan annabi ya ce a nema. Tazawwajul wadudal walud. Kuma wallahi mu gane ƴaƴa albarka ne.
idan ka ga Allah bai shawara da kai ba ya sa matarka ta ɗauki ciki baka san me Allah ya sa a ciki ba kai fa naka afara'aytumul ma alladhi tumnun a antum takhluqunahu am kai ka halitta ne Allah ne yayi wannan saboda haka baka san albarkar da yake ciki ba wannan yaro da zaka yi tunani bari ka zubar da shi wallahi tayo zaka zubar da mai kyan ne Allah zai baka ƴaƴa 7 na tsakiyan shine mai albarkan shi zai rike ka shi zai makomi kai kuma ka zubar da shi sauran kuma duk sun tashi sun zo suna zare ido suna jira ka yi ritaya ko ka mutu su ci gado wallahi sai kaga Allah jarrabe ka da wannan kar ka je ka zubar da mai albarka saboda haka ya halatta mutum ya yi planning tun kafin mace ta ɗauki ciki ya halatta a yi planning a je a sha magani ko a yi allura ko a yi waye ko mutum ya yi azar na gargajiya duk abin da za a yi ya halatta wannan shine tanzimun nasal amma in aka riga aka ɗauka fa idza azamta fatawakkal ala Allah saboda akwai plan din da zaka yi Allah kuma yayi nasa kuma dole na Allah ne zai ci in ka je garin cewa za ku je ku zubar a je a kashe matar ko a je a yi waye kuma batun wani cewa a ce kwanaki da wane ne ni na yarda lalura tana iya sa a zubar da ciki kamar mace bata da lafiya kuma sai ka je sai likita ya ce dole a zubar da wannan ciki to tun kafin ka tambaye ni ma a zubar in dai likita ne ya ce so da likita yana so ya ce ciran matan ne dan ba ka tambaye ni ba amma wallahi duk likitan da ya san abin da yake yi ba zai taba ce maka a zubar da ciki saboda aji ba Allah ya taimake mu amin